Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, kai tsaye insha Allah za mu nuna yadda mutum zai sami contact address na kowane irin coins ko kuma token. Kowane irin coins, duk coins ɗin da kake neman contact address nashi ko token ɗin da kake neman contact address nashi, inda za ka shiga kai tsaye ka samu ba tare da bata lokaci ba, ko kuma in ce ba tare da wani ya nemi ya wahalar da kai a kai ba. To misali, idan mutum ya shiga cikin Chrome nashi, kamar yadda kuke gani, in mutum ya shiga cikin Chrome nashi zai shiga cikin coinmarketcap.com. amma barin fara daga farko saboda jama'a su ga process ɗin da zan bi insha Allah. Kamar yadda kuke gani, ka zo ka taɓa wajen search bar naka. Idan ka taɓa wajen search bar naka, ka saka coin market, gashi nan coin market cap. Kana sawa sai ka sa go. Kana taɓa go, to gashi nan ya kawo maka coinmarketcap.com. sai ka shiga ciki. Idan ka shiga cikin coinmarketcap.com ya buɗo maka kamar haka, to inda za ka taɓa shine ga nan wajen search ɗin nan, alama na search. Sai ka taɓa wannan alama ta search ɗin. To misali, a ce muna neman contact address ne na Saitama. A matsayinmu na masu neman contact address na Saitama, yadda muka taɓa search ɗin nan sai mu rubuta Saitama. To gashi nan a search ya kawo mana. Yanda ya kawo, kawai sai mutum ya shiga ya taɓa kan Saitama ɗin. Kana taɓawa daga ƙasa, in ka taho ƙasa, gashi nan contact address, gashi nan yana kan blockchain na Ethereum. In kun lura za ku gani ga contact address nashi kuma akan Ethereum yake. To idan kana so ka yi kwafin wannan contact address ɗin, sai ka taɓa. Kana taɓawa, gashi nan daga sama ya nuna copy, har ka riga da ka yi kwafi. Har ila yau, idan kana so ka san a ina za ka sami Saitama ɗin nan, shin yana cikin Binance ne ko yana cikin KuCoin da makamantansu, to ga inda aka sa market, wato a inda ake kasuwancin shi kenan. Kana taɓa wannan market ɗin kamar yadda na taɓa, to daga ƙasa gashi Uniswap, B2, Get.io, Polonix, L-Bank, Maxi, Sonshi Swap, Shiba Swap, Bitmap, Hotbit, Latoken, ZT, duk yana cikin waɗannan wuraren. In kana ɗaya daga ciki, to baka buƙatar ma sai ka yi kwafin contact address, ka je ka yi pasting a cikin Trust Wallet, ka yi swapping da Ethereum naka. Kawai in kana da ɗaya daga cikin, kamar misali Get.io, Polonix, L-Bank, Maxi, da misalin irin su Bitmap, Hotbit, Latoken, sai dai kawai ka hau kan abinka ka yi sacin, ka siya. In na holding ne ka yi holding, in ma me za ka yi diddai. To wannan shine a takaice yadda mutum zai sami contact address na kowane irin token. Bari mu sake duba na wani muga. Mun ga wancan misali, bari mu sa shi ma, bari mu yi sacin mu ga ya zai zama. To gashi nan har da price ɗin ma duk zai nuna maka. Yanzu ga price ɗin shi, shi ma gashi contract address nashi yana kan Ethereum ne, yana kan Ethereum kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma muna son sanin a wani kasuwa za mu same shi, kamar yadda na nuna a wancan. Kana taɓa market ɗin, gashi nan Binance, Coinbase, KuCoin, Huobi Global, Bytom, Get.io, Uniswap, ga sunan dai, Crypto.com, WazirX, duk nan in ka shiga za ka samu. To wannan shine a takaice yadda mutum zai samu duk wani contact address na token ko coin da yake nema. Har ila yau, bayan cikin nan, bayan coin market cap, mutum zai iya shiga cikin CoinGecko. Shi ma gashi nan in ka shiga. Bari mu shiga cikin CoinGecko ɗin mu gani.
to bari mu jira ya buɗe mana shi ma mu ga ya yake. To ga cikin coin gecko har ila yau suna da application, in kana bukata zaka iya downloading. In baka son ka dinga wahalar da kanka sai ka shiga cikin Chrome kayi search kayi kaza kawai sai kai installing app nasu. To su ma kamar yadda kuke gani ga wajen search, mutum zai shiga wajen search din nan ma bari mu sa saitama din mu ga ko za mu samu. To gashi nan anan din ma saitama ga price din shi ya nuna mana show information to, gashi nan shi ma ya nuna. To dai wannan shine a takaice da mutum zai yi. Sannan yan uwa kada a mance da Allah, in yau ka fara ziyartar wannan channel namu ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana kararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.